nufi lamarin annabi. A faɗa a cika aka ka'idar take daga da'irar masoya sha'iran annabi. A faɗa a cika haka aikin yake daga ƙuryar nufi lamarin annabi. Aikin ka ake haka Allah yake, in ya shiri haka za a yi tare. Faɗa a cika haka aikin yake daga ƙuryar nufi lamarin annabi. Faɗa a cika haka aikin yake daga ƙuryar nufi lamarin annabi. Sha'irai, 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 sha'iran annabi. Ka faɗa to ka cika shi ne gaskiyar nufi zami ka hidima nafsi biya ga annabi. Dukkanin godiya da yabo naka ne, mahalicin dukan talikai wahidu. Mawadaci kake ga dukan arziki, babu mai baka ko ya hana majidu. Ya ziyasal ana, ya ziyasal ana, ya ziyasal ana, ahadun sammadu. Ba mu mance irin ni'ima ta gaba da gaba ba mu rabu ka kara mana. Ka haɗe kan mudu a cikin annabi, muka zam tsintsiya ba a kushe mana. Shukuran rabbana, shukuran rabbana, shukuran rabbana, Allahu ya zassana. Adadin shakuwa, adadin koyuwa, adadin bayyana ta sifar kudura. Kayi mai garkuwa, kayi mai ɗaukaka, kayi mai martaba, adadin mai kira. Rabbi salli ala, rabbi salli ala, rabbi salli ala, annabu kore jira. Laitar da ruwayar da take iskili, ta kamalar uban kaunu bani adali. Duka nasin da ke girmama Allah akmali, shi ya zamto shari'ar da ta ɗau hankali. Shamsu ne, shamsu ne, shamsu ne, shamsu ne, shamsu ne, shamsu ne, ku ganni ɗan musili. Salama jinjina gaban ka na yi tsugune, ita kamar naka ne kuma mai binka ne. Ni masoyinka ne, ni masoyinka ne, ni masoyinka ne. Wanken zunubi. Assalamun alaika masoyi Ahmadu, gani na zo gare ka abin so wajidu. Shahiranka ne muke zuba baiti ya Hamidu, Ahmad dan Sharif kainar ka annabi. A faɗa a cika haka aikin yake daga ƙuryar nufi lamarin annabi. Jarumi ɗan abudin lamara wasa, shugaba sadauki ne gagara gasa. In ya so ganin Allah ba a hana sa, babu mai tuhumarsa. Rabu ne na gasa, bashir dan yamani. Ya shugaba kira ni madinar ka annabi, na shigo na gaida kai ya ji kan mudallabi. Lamuni kai muni, lamuni kai muni, zaraddin makola ina son ka annabi. Ya kari masa jasiri da girma kake, ya kaɗi bul'umam da ɗaka sai ta kake. Ya munta har rajaya da yabanka na bake, na ga umar annabin dai ne ya annabi. A faɗa a cika haka aikin yake daga ƙuryar nufi lamarin annabi. Na da ƙarfin da babu kwatankwaci na sa, na da raunin da ba wala na je ƙasa. Kowa ya tambaye ni garin zan faɗa masa, cuta da magani na ƙaunar annabi. Makurar alkawari zan taima shiri
shugaba da kai na fahimci Allah gwani, ba dan ka ba annabi ba wanda zan sani. Ni kai na sani kuma kai nake gani, ni nura rindina ga daɗan san ka annabi. ai batun ka ake haka Allah yake, in ya shiryo shi haka za a yi ta annabi ne annabi gargaban ka shugaba, kamalar ka ta cika, siffar ka ta cika, haƙurin ka ya cika, girman ka ya cika, sahabban ka sun cika, iyalan ka sun cika, addinin ka ya cika. MC ne nake faɗa, babu kamar ka cika cika, kai ne mafi cika gurin rabu annabi. mai karfin mallaka du aka danka maka, ya sa'adar jiki kuma warakar cutuka, awali yalwara inda ka so ka zaka, kan jiki kai ta jalli aka raya maka, faidukum kadjara man jala salhira, nurukum mulkura shiri yake ziri. a faɗa a cika haka ka'idar take daga da'irar masoya sha'iran annabi. ko ina ainurul haƙƙi ne, mafakar dukan halitta hasken ilahu ne, mai ake kiran fati rayuwar ku ne. Aya abin nufin kauna da kai na dogara, silar dukan ko'ina kai da yake jira, sani ake kiran sani na annabi, ka buga na bi annabi. Ni dan mutan garin ta kai mai yaban ka ne, wato Aliyu mai foundation ina sani, da mukamin kado annabi kai ubanmu ne. a faɗa a cika haka aikin yake daga kurriyar nufi lamarin annabi. mu mun yi ayari annabi mu naka ne, Da'ira ta sha'iran annabu masu son ka ne, mun yi samina akan masu yabo gare ka ne, Salisu Zora ne yake bege gunka annabi. Salamun ala sarki majidu, kai ke yin rabon baiwa hamidu, ta kairul wara ta talawunka ne me kaunar ka Ahmadu. Bari in fake da wacce kake cewa uwa, ce da kai ka ban kyauta kan hannuwa, kauna mai yawa Anas makola kan faira kai zan yi wa. faɗa a cika haka aiki yake daga ƙurmiyar nufi lamarin annabi. Abin da zane ce girman sako ya yake, mai wa'in na kalala girman hannunsa yake, da kai zan rike kuma da kai zan fake, Ibrahim na rijiyar gungun bara yake. ya mai yanzu nomu ya kashi falkurum ya satir al'uyub ya ghaibal ghuyub abana ibawani madina ta kira shukuran annabi. daidai tuwara lekin Allah saman sama, kowa ya ce wa rabu da kai ayya an gaba da ɗaya da an zama dan Fadima da Ali girma da ya girmama. sha'iran annabi. Subhanallazi Allah kai kake mana, mudufin ka yau na zo rabbuka agaza mana, Ahmad ya selwa ne kama lattafa mana, mu
isa wahi zunubi maziri ya tausasa imalan dabi wargi baya ga kai ko wasa janibi kadaran ziyarar ka mai raunar ka annabi ka faɗa to ka cika gaskiyar rufi zami da hidima nafsi bida ga annabi zuciya ta yi ɗumi zafi yau take sun zo sun taɓa Muhammadu wai mai nake afuwan kai mini tuba ni nake sardaunan yabo kira na madina annabi Salamun ala shugaba annabi na zo gare ka ne ka gumma ɗallabi ni kai zanabi annabi kai zanabi zuman fada ne ɗan dawaki na annabi Ya nasiral ibadi karimun mukarramu ya mahiyar zunubu azimun mu'azzamu ya maulal wara maruf na shugaba ki baitin ka annabi a faɗa a cika haka aikin yake daga kuriyar nufi lamarin annabi ya da shugaba hanyar haska mini girma naka ne ladabi dole ne baitin har da ni hasken zamani hali ne mai yabo sallar ni naka ne daraja isa da girma matsayi kai ne gaba wata ba cikar mukami ba yi kamar ka ba Allah na gai da kai sannan yana ji da kai sufin bege ne ka kula na annabi Ya saki nasira ya mai buɗe shatara ya sha kiran kira mai magana da kabbara ya malta alwara mai sa kaunu hattara almajirin batulu yake gaida annabi a faɗa a cika haka aikin yake daga ƙuryar nufi lamarin annabi kan annabi ne Allah ya kulle isa darajar annabi ne nesa ta koma kusa da isar annabi ne kowa ya daina sansa anbiya da mursalai kowa ya bar wa annabi la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah muhammadun rasulillah aikin mahailala da yabo kala kala halifa bin da amir na bi annabi mai san ganin mu lalle ya kira faduma a haifi ya da daraja kamar ta an gama halin gidanta ne kuma wabiyanta ne bashira ne na dan dago mai san ki faduma ka ake haka Allah yake ya shiri haka na aitare mai hauhawar isa annabi ka girmama komai kake so tuni rabbi ya yi ma daga kanka an gama a tudu da korama a ɓanna na fadima babu irin ka annabi nabi yardi wara abba gazara nali ya haidara shayar da ne kausara sirrin naka ne masoyinka ne mai ƙaunar ka ne ka daɗin sauka annabi a faɗa a cika a ga ƙa'idar take daga da'irar masoya sha'iran annabi Mafaka mafita manufata annabi na zaba annabi sai yayan annabi rabi'un fadima mai san abu annabi na fi son ka annabi da farko da sunan Allah na ya rabi dan ya fi shugaba manzo na al'arabi shi ya nabi jikan mu ɗallabi ni mubarak shauki an taimin da annabi Ni Ibrahim alkanawi naka ne, ni mai yabanka ne, kuma ni mai sonka ne, inda mai yabanka ne, kuma mai sonka ne, kyauta halinku ne, ban kyautar ka nabi. a cika haka aikin
ɗaha tabbataccen da isarsa ta yi gaba. Ban ji ba ban gan shi ba mai matsayin shugaba. Daga kai babu kaf an ƙare martaba, kama lisani naka ne karɓe ni ya shugaba. Salamun ala karimu ya mursali, saidi fadili shahidu ya adali. Ni da kai na yi riko da sanka na yi hankali, abirama ne mai sanka ya adili. Ga Yusufun goggo mai sanka annabi, mai natin sanka mai kishin ka annabi. Yarda da ni annabi, yarda da ni annabi, yarda da ni na zamanto mai hidimar ka annabi. A faɗa a cika haka aikin yake daga ƙuryar nufi lamarin annabi. Bismillahi Allah mabda'il maqalati fi hubbil mujtaba ya rasul umdati abul batul daha sayyidi arumati sahibus salati ya maulana qudwati. Baba Ali zakin annabi shugaba, in banda annabi da ba za a yi ni ba. Kafin duniya da kiyama uwa uba, Allah ka bar ni da kaunar annabi shugaba. Salamun alaika manzo mumajjidu, salamun alaika manzo muhammidu. Ya khairul wara ya fakkar wara, sabitu shabiu ne ke banka annabi. Sha'irai, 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 sha'iran annabi. Ya ƙurratul uyunin da ya zo da shirya, sirrin ilahu kai ne aka ba wa duniya. Kai ne ake rika ai dace da shirya, har sadauki ne ya kai al'ambiya. Ya mahiyar dumu'i mai kau da damuwa, mai kau da dukkanin barna ko magarkuwa. Ta kai ne uwa, kai ne rayuwa, ai bibi na ibawa daukan damuwa. Adda'i ilallahi kai ne kadai, ka kira halitta ta amsa maka, a cikin kankanin lokaci ta cika. Har Allah da kansa ya tsara maka, asirajal munir ya asirajal munir, asirajal munir wa zai cin maka. Ka faɗa to ka cika ne gaskiyar nufi, zami ta hidima nafsi ya ga annabi. Ina masoya ma'aiki mu tattaro mu duka, mu yi wa al-mujtaba gwalagwalan bai duka. Mu ce da shi fardi ne mabubugar sirka, mai yabo naka ne sagiya annabi. Ina shiga taufiki da soyayyar ka annabi, a cikin ta nake neman dace ya annabi. Ruhi da rayuwa duk na baka annabi, yanzu fage na annabi buri na madina ya annabi. Ni sallama nake annabi magiya nake, dirrin tsiwiya a bar mu gidan kamun fake, a bar mu masu san Fatima ni bara nake. Yaya na ambato mai kaunar annabi. A faɗa a cika haka aikin yake daga ƙuryar nufi lamarin annabi. Ya fakar al'anam ya fawqal mukam ya jannatin na'im ya ayin na'im ya giyasal anam ya giyasal anam abban muslimat ne ya baddara tamam. Ya fi daraja makurar ɗaukaka, ɗahirin maɗauru ninka ɗarkaka, kai na kewa baituka ka zarranta ka. Sami masoyanka ni na bi ka annabi. Sarki akwai ina ne sarki afdali, Allahu rabbana a daɗe na hankali. Wanda ya rabaituka na da yabo gurin Ali, mai Fadima Batula hasken Imam Ali. A faɗa
yau ina ma a ce da kyanka ne tozali Isma'il na kai ne baka fushin manzali a faɗa a cika haka aikin na ne yake daga ƙuriyar nufi mu lamarin su muka rike manufar mu dai take shairai a haka muke kusa da ni cikin masoya Umar Sayyadi ne a faɗa a cika sallama gare ka ya hasken kauna annabi sallama gare ka ya nurin lahi annabi mun so ka annabi mun yi hidimar ka annabi ni Aliyu hasken yabo mariyar can nake ka ake haka Allah yake in shiryo shi haka na aitani wallahi annabi kai ne zanabi daga kai an gama yaji kan madallabi gaba da gaba ni kai zambi annabi gani na annabi an bato kai zanabi masoyinka ne mai tsantsar yabo halifan bege naka ne sanai masu ne kai gatanmu ne samadan alkawiyu ba za na barka ba almugutaru rambazo mai silke da kwalkwali rainan halimatu sirki gurin ali mai juya kauni ne sarki mubajjali sarkin yabanka ne lafazi na bi annabi a faɗa a cika haka ka'idar take daga da'irar masoya sha'iran annabi ya kai anamu ina gaishe da kai na can saman uban kowa dole sai da kai ina irin ka kai hakuri yake ni kai munira ambato ni na ba annabi kofar shiga a karbo tuba mu bajjali walau annahum bika atahu ga akmali shaidar ibadu kai tsiran muna ga kai kolan sidi ne muna san ka annabi sayyidul kaunu wasaƙalai na annabi ne mun zo gare ka annabi gatan kauni ne ramar ilahu ne taskar rabu ne ya halifan baffa dogarai na so ka annabi faɗa a cika haka aikin yake daga ƙuriyar nufi lamarin annabi mai ba mu ko da yaushe kairar anamu ya ɗauke dukkanin damuwa annabi ne mafakar kauni ne sirrin ilahu ne alhajin ɗan dago na abu isma'ila ne min hafizu alƙadiri ko en ɗenu malgaɗani en keɓi hedinoy tokkoto ɗen bandiraɓe nagi malton ilmu be luɓe men en jogo onani sha'irai en je hemme woje maɓɓe meɗe en joɗe woje maɓɓe tukoto ɗen kuma ben dokka en ngam keɓten no tokkoto ɗen annabijo men kamalu zato a kai ka kyawun kama ko tsawata mu da yin kai ne can sama rahmatul bushra dan kake ruwan sama abubakar na ibawa sanani wa mashrafi a faɗa a cika haka aikin yake daga ƙuriyar nufi lamarin annabi Salatu wassalam alkaya Ahmadu ana Muhammadu dan Juma fidi kudu jitu shi iran ilai ka sayyidi Ahmadu Mustafa Muhammadu sayyidi Ahmadu sahibul zuhudu Hamza Muhammad ne dan dawakin kudi ne ba indiyan ma'aikin Allah mujahidu mu masoyansa ne masu ƙaunarsa ne iyalan gidansa su za su hayar da mu tudu Ni alin ɗan gata garin dawakin ka ne, ni cikar buri na ka yarda ni na ka ne, ka sani nima a cikin jirin masoyan ka ne, rayuwata ta gama kan lamarin annabi. Sha'irai, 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 sha'irai.
sha'iran annabi. Bismillahi kul huwallahu Allahu ahadu. Karka min Allah na in wake ajwadu. Abin nufin bai sa mazaje gudu. Naka ne Sulaimanu STUD kudu. haka aikin yake kullum kai muke tabi, samun kashi ne samu tabbas ya nabi, kuma hanyar ka ce babbar hanya ta bi, mu bai shi ambato annabi kai zan tabi. Mai bawa duka mai nema rama kake, tun babu rai da numfashi cikin rabu kake. Duk wanda aka bawa ga kai ne ya fake, ni ne kalifa wufi a kula na annabi. Ka faɗa to ka cika ne gaskiyar nufi, zami da hidima nafsi bida ga annabi. Kurar kusantuwar raina har da zuciya, tafiyar jini da numfashi na gaba daya, daga gunka ne wahidin na baka kulliya, mantawi ai salati ne naka annabi. Ni ɗan sarki faɗuma na kune tabbasa bayyane, kullina as'alikum ilayya kune, suraje na kune ɗan maulan gidan kune. Lamarin ka shugaba ya fi komai a rayuwa, wallahi shugaba ka zame min na garkuwa, sirrin yantuwa mai gyara rayuwa, Mustapha na ma'aiki sallalai ka annabi. A fara a cika haka aikin yake, daga kuriyar nufi lamarin annabi. Bani tarbiya mai kyau sai dilwara, haɗan da shirya sannan bani kangara, ka sai dilwara ka haɗa min da sidira, ka bani tun azala banzi na annabi. Tafazi da ambato ba su kai su bayyana, girman ka shugaba a faɗi ko a ayyana, sirrin ubangiji mai daraja aji nazira ambato ya kai arabi. Daraja ba kamar taka Rasul Ahmadi, ya haɗo sunan kaga nasa Ahmadi. Salihu shehu ne na Abdullah shehu ne, Allah ka kara rahamar ka gare shi sai fatan kafa ta saka faka kafa, Mustapha kafa zushafa mai kyan sufa, famfara da kafa da yabo fa nai zufa, duffa da dindufa da hannu ka sarrafa, yau yabo ya sharrafa asirin mu ya rufa, dan nasarawa ne mai yabo ga annabi. Ina son ka bibi masoyi rabbi, da kai ne yayi komai tun kafin yayi farko, rika mun nai karko begen da na ɗauko, ya annabi komai ta hannunka ya sauko, wai waye ya san ka balle ya yabe ka, Allah ne da yayi ka yake baitocinka, shairan annabi. Zami da hidima nafsi bida ga annabi. Na fito a cikin tawaga, ni ma makaɗin gashi ban tambura, tawagar shairan annabi, imamul wara matiyin taibara, abban taufik ne. Mukami girma yana kamar ka annabi, idan ni na san makan dolan ƙara daddari, yan gida ga annabi tattaro mu ƙarafi, sai ya disi da atamika da janibin nabi.
labbaika mai gidan bayi da Amadu mai martaba da alfarma ya mujahidu labbaika ki gudu wasa maza gudu babbani mai yabo salalaika annabi ka ake haka Allah yake ina shiri haka za a yi tabi amma na annabi zuhuri na akan ka ne kulliyar rayuwa ta zarafin gidanka ne duk nasarar da na samu a dalilin su ne ya faɗi ma ya ali ni ku na gani waye ke bana ayi take sai annabi waye in aka bar shi an shiga tarabbubi sai Mahmud Ahmadi ya Hamidi sufin nana ne mai baitin ka annabi Ya wanda rabbi ke yi wa yabo da baituka ni ma gare ka zanta yabo na da baituka ya fauƙal muƙam abba akabas ne mai son ka annabi a faɗa a cika a ga ga'idar take daga da'irar masoya sha'iran annabi Lambai ka shugaba ya sanadi mubajjali kai ne silar halittu ya ɗaha anjali sai dil kulli sahibul dalili aliyu ne na Fatima mai san akmali mai gani bai gano ka ainihin sufar ka ba bai faɗi ka hakikanin ka ba shi ya sanya kauli saba maka ba su san ka ba sai dai halin ka ba yau zuri kan sai ka ba ya munta hal mukami sayyidi Amadu ya jannatin na'im kai ne wani zuhudu mai sa maza gudu a can uhudu salim sharif na annabu ne ya wahidu Amana a cika haka aikin yake daga kurrayar nufi lamarin annabi mai sakin jiki da suma kai ka zo a sarkake har yau ta taka da ake kowa abun ka zai fake ya wuya kai da rike na tsaya na cike alimi mai yawan kai ga hannu na karke zuciya ƙuna take a kanka annabi yaushe za mu gana mai kau da zunubi kai kadai Allah ya ce mi tari ni abubakar goron dutse kai nabi Al-Mansur mai girma ya Muhammadu tsananin sanka ne rabbi ya baka Ahmadu kuma bai tsaya a nan ba ya kira ka Amjadu mai sitira a ka bisa ka daɗe ni waddadu a faɗa a cika haka aikin yake daga ƙuriyar nufi lamarin annabi inda za a so kai ne haƙun a so ka tattare dukan girma da rai za ya so a kamo kake Allah ka ya kuso mai kamilin zata nake da kai da so shugaba kai kake yi nema kai mini halin ga ya tsananta aiman magani na roƙe lamani dan binta munzali tsarin mun jibar roƙonka ne nake salawatullah alaika Mahmud Shakira mun ce da ni masoyi idan kar na shajira kar ka bar ni na yi bara ka daɗe ni sitira ya ko jamil ne alharazi mai shakira sha'irai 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 sha'iran annabi abdai ka kulla alaka ta ga kai ka badda ni cikin ka in haukace a kai sai dan na yabon kan ganni dab da kai dan fadi waciri mun ga ta ga can mu kai ya madalubu kamalullah sahibul ana ya shugaba ka kara ni cikin ka a karama dan sanda kai wa ummul hasanain zulkiram umar na fatima ne ka sanna annabi
Asiradal mustaqima da kai na fake, tallafe ni mai gida kaga da rauni nake, ka daɗe ni so da ƙaunar ka gani bara nake, na mubazalin kai ya bana na ganabi. Ka faɗa to ka cika yi ne gaskiyar nufi, zami da hidima nafsi biya ga annabi. Ka cikin ka annabi kullum nake bara, zamo da ƙaunar ka jiki rai su tattara, kar in zaman zato kai mina Ahmadul wara. Abdul Aziz ne na Madinar ka ne mai ƙaunar ka annabi. Ina da ke ni bege nake, ƙaunar shugaba abadan na rike, ya kai la'anan bangare in fake dan tsokar nabi Fatima 'yar annabi. Komai nawa na rantse na bar maka, mun ban mu so ka ba to me za mu yi maka, ka gyara duniyar duta haskaka, ni ne naka Isa me maka bai duka. A cika haka aiki yake daga kuriyar nufi lamarin annabi. Ya basara kyan alara abin nufi, ka zo da shirya ka buɗe duk rufi, sharifin razumawa kai manne littafi, ya kololuwar mukami mai kora zinnibi mahiyar zambi. Taka a lafiya mai Allahu Rabbana, kai ke da nan da can kuma kai ke da ko'ina, mulkinka ya cika ya baga sinana, inu sanaka ne annabi na jinjina. Allahu baya amsar kowan mu sai da kai, baya biɗar ibada aikin da babu kai, to ni abba buri na sa na zo ga kai, na durkusa gari ka ka dube na annabi. A faɗa a cika haka aikin yake daga kuriyar nufi lamarin annabi. Ka faɗa ka cika annabi kai nake kira, sirri na so da ƙauna ni dai nake bara, na mace ina kira a fahimce ka sutura, nan ma'aiki na Batul Zahara. Shairai mu tashi mi ta ruwan abiyatu, akwai masu yabo har a cikin sahabatu, akwai ka abu ga Hassanu ɗan Sabitu, ni ne Kamali ɗan fage angon Sa'adatu. Ya mai cikar isa, girman ka ya isa, ka take duk isa, ya shugaban isa, ya wanda ya isa, ka rike ni in isa, sutura kuma isa, sharafu nura sharafu rabi'u mai begensa. Haka Allah yake in ya shirya shiri haka za a yi ta yi. Mai ba da agaji mun zo agaza mana, dan kai kadai ka zamto rama ta raubana, koran mashar kai ɗaya za ka yi magana, Haruna ne na kwakwatawa na annabi. Annabi ni ba ni ja da kai, kan takamar mu kai, kullum yaban mu kai, tun na kare a kai, ka nika shafan kai, ya mara girman kai, ni ne Umar kullum mai yabo ga annabi. Dan jagora na kai ne gata na, abin alfahari na, ya mai taimako na, kai ne dafa'i na, kai ne jalabi na, dan idin Sharif Rabi'u ne dan Usmana. A faɗa a cika a ga ga'idar take daga da'irar masoya sha'iran annabi. Ya annabi gani ka bani magani, dan ina da rauni, ya dan adanani sayyidul kaunaini, gani ka wanke ni dadin Jamilu kofar waika na annabi. Usman mai yabo hidimar sa na kudura, lamarin annabi shi nake yi ba jinkira, raina ka cike zuciya ka cike, wai yaya kake wanga zancen ya gagara. Ya
barka lafiya annabi sa'idu mai isa a fadar Allah mu majidu ni kai kadai na zama jama'a a yau haɗu ni a yi majalabi bati na wani haɗu abada a cika haka aikin yake daga kurayar nufi lamarin annabi. Assalamu alaika annabi na yo ladabi a gare ka ni na zo sana a karan hubbi in zo ni ziyara in zo ni ziyara in zo ni ziyara gare ka ta Ahmadi. Ya sayyidul hujudi kai ne abin kira kai ɗaya nake gani a ko'ina ka shahara dan faɗi mazahara dan faɗi mazahara dan faɗi da Ali gajiyalinka annabi. A gidan mai maka muka samu daukaka muka zama yan uwa duka dangi naka misbahu kake misbahu nake misbahu kake misbahu nake a faɗa a cika haka aikin yake daga kurmiyar nufi lamarin annabi. aya markazin sirri ya sayyadi baharul lada'ibu maula ya ahmadi ba mu da gata ko wani tanadi face san ka sayyidina ku zuriyadi salamun ala nuril huda salamun ala haikalun nada Ya fatihil futuhi labbaika adali sayyidul wujud gata gun imam Ali kai ne ka gana da rabbun babu asali ta sarrafin ilahu ya da akmali ya da akmali ya da akmali alabunka ne na fadin ma ya mubajjali. حب نبي الهاشمي يا محمدا ما الدلال كان لأمة سيدا لين الجناب بن عبد الله قائدا اسمي برهام أمير شعراء النبي ما يكون مستسي بلاي دا ترسسي أفدا يا مسي مصيبة دا هرقسي شر فريفسي أكارم النبي a faɗa a cika aka ka'idar take daga da'irar masoya sha'iran annabi. Asalin fitar halittu da mazo Amadi sanadin cikar ibadu mu'udi mujaddadi mahi al'arabi aqibu muhammadi tura faira na kani titi na annabi. Sayyidullah arabiya mu kai za mu bi ya jinin wahabi na cikin zabura ne na cikin risala ne shi dai annabi na gwagwarwa naka ne labbaika ya annabi. Ya mifitawi ya azam sayyidul bashar ya mai gida gadarar mu da kai muke fahar girman ka ne ya girmama girma ina nazar naziri ne na sarki masoyin ka annabi. Sha'irai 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 sha'iran annabi. Sayyidul anbiya su farka babu duniya komai waninka ya gajiya kai ka kan iya yabin akwai kwaya gare ka ga fahadiya wutar abdallah ku diddufa wa nazubi. Salamun alaika ya simbarin nada salamun alaika ya nurul huda arzikin ka duniya ke ci yanzu har da mun sallama maka babullahi annabi. Ya malja'i malazi mafakar dukan alam faɗin ka yayi kaɗan a kitab ko a alƙalam ya baddarul tamam ya kairal anam ni Hamza ban da komai sai san ka annabi. Gaba na to ka cika ni gaskiyar nufi zami da hidima nafsi bida ga annabi. Ya shugaban halittun Allah
yaban ka muke shahiran ka annabi mu da kai mun ka fake almasu dafa na bashir tashi mai san ka annabi. Isuwa nake maka manzo na abin kira mai sirrika na kumfa ya kulmai alamtara rahamar dukan halitta mai juya kaddara abai saka jimi na atawa na annabi. Mai gidanmu shugabanmu mun risina mun fice a hayyacinmu da famana ɗahir ma'uya ne ɗahir ma'uya ne ɗahir ma'uya ne rimin gatanka annabi. Amana a cika haka aiki yake daga kuriyar nufi lamarin annabi. Wallahi shugaba kai ke mun sitira ramar dukan halitta abba ga zahara ko da a lahira kai ne abin kira Sulaiman sharaɗa ne mai ƙaunar ka annabi. Labbaika sayyidul kauna ya mumajjidu sirrin ubangiji kai ya kira da Ahmadu ya samu zagudu a yaƙi na Uhudu Abdul sharaɗa kai ni madinar ka annabi. Mai ba da tabbaci Ahmadu kai nake nufi ya luttufin lada'ifu kai mana luttufi ka kula ni shugaba ka na karimin tallafi abul fatayinka ne a kau da zunubi. Amana a cika haka aikin yake daga kuriyar nufi lamarin annabi. Ya munta halitta ya kai ni saman sama rawaninka ya fi kowa daga kanka an gama rahamar al'umma sirrin Allahumma sanin malam mai jama'a na annabi. Ya sami annida ya abin so abun kira kai ne kake ta amsa kamun mu ankara ka bani bajira kafin na ankara mu yi alharafi a gaban ka nai bara. Assalamu alaika rasulul malahimi zababban ubangiji ra'ufur rahimi na roƙe ka imami zuwa baitul harami ni jamilu na waika me yabanka annabi. Aiwatinka ake haka Allah yake in ya shirya shiri haka za a yi. Ya bun faɗan da an faɗa ke jin daɗin faɗa daɗin daɗe cikin ka abada domin Fatima domin Imam Ali yaren jalika mun haka dan Abu Dalib. Ubangiji yana faɗa cikin Qur'ani aufu bil ahd wannan nai nuni ya sha'irai kuyo afuwani a gare ni sadiku na munamina fituwa titsani. Hadarar ka ce ta bayyana Allah daga gaibu girman ka ne ya sanya halitta a hijabu mai san ka ne abu na shi ne mara aibu bini garkuwan ka bani da komai sai hubu. A faɗa a cika haka ka'idar take daga da'irar masoya sha'iran annabi. Na wajen ilahu ni baraka na dogara narkar da zuciyar da take ta yunkura ainihin wilayati da dabban kwaliti da dini na ga wanka saka na sari. Duk na Fatima Ahmadu ni nake nufi muji girman annabi tilas ne a bar rufi ainihin ma'arifi ina da korafi girman ka da nasabar ka suke maganin dafi. Ya sayyidul wujudi cikakken balarabe matsayi da martaba duka wallahi ka gure komai da kai yake motsi har kutitire abu zaki naka ne ka daɗan san ka annabi. Faɗa a cika haka aikin yake daga kuriyar nufi lamarin annabi. Wallahi annabi mu mun rike ka kam
duk maƙiyanka ba mu san su sam, sha'iranka annabi hakan muke daram, ismi harun ɗariƙa na ɗan gorar annabi. Nafsi fida ka ya sarki mai alamtara, fansar jiki da rushi a gare ka shabara, ka dube ni ya rasuli ina ƙara yin bara, halifa na haidara annabi kai mun sutura. Labbai ka sayyidu mai kautar da damuwa, rahanaɗin Allah ne mai tashin gawa, ai tsatsafo da ruwa mai raya idanuwa, abba ɗorayi da ni da kai a karar shaguwa. A faɗa a cika haka aikin yake daga kurmiyar nufi lamarin annabi. Muhammad fatiratin illa anbiya basharat kauma bika ya annabi, muhiddin naka ne kai ma nawa ne, kuma ni so nake na zo madina annabi. Baharul muhit muhidna min raba, ruhul ilahu gunka nubuwa ta jaddada, salla alaika sa'in kallon kamar rida, bawanka al'amin ka ribulki ka annabi. Ya shafi ilwara sankanai tanadi, shagala ta yau gunka ne ahmadi, nayi nan nayi can me Muhammadadi, Nasir matazu ne mai yabo annabi. Sha'irai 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 sha'iran annabi. Ya masira ta bayi son ka wajib yake, sharaɗi rabbi mun bisa nan mun rike, maki na ka annabi ai mun kiri yake, kundin yabanka ne ishaq bara nake. Ahmadu ka ishe ni Yusuf ni ma na sani, na so na san ka amma kuma ba abin sani, wayi da rabu ke yi Jibrili ya baɗi, ya an so burinka ya kai maka kawuce sani. Ya kai ran nisa'i mai amsa dukira, ta bacci muke ta nema kafin mu ankara, shayar da mu ruwan sassabila da kausara, Abdul nawa kitawa lakabin na annabi. Da bana to ka cika ne gaskiyar nufi, zami da hidima nafsi bida ga annabi. Ya nurar huda shirya ce ga daga alam, wa za ya kai ka annabi wallahi babu san, ka zarta duk halitta ya kai alam, ni arifi ina son ka ya annabi. Rabon alfarma kowa biɗa yake, dukkan halittu nan ne suka fake, Allah almudi kai alƙasun kake, mai rabo ka ba wa mai labai ka ya annabi. Ya sayyidul wujudi waye kamar ka ne, kai yadda duka so zancen nan hakan yake, mai kyau da kyauta ta su kullum kai kakal kake, Muhammad S. Ahmad abadan kai na rike.